haƙuri. Shi lamarin rayuwar aure haƙuri ne matakin farko. Sunna ce ga ɗan Abdallah wannan wanda Rabbi ya aiko. Koyi muke ga manzon farko, shi ne silar dukan wani sako. Amarya haɗa har ango, burinmu ne mu ganku a tare. Zo mu zauna zo mu saba, zo mu zauna zo mu saba a zaman aure kusa haƙuri. Ango amaryan ga kun dace, tubar kalla ku yo nazari. Har amarya ta ma laifi, sai ka dauna annabawa zaifi. Kai ma wataran zaka mata haƙuri ku yo a zaman aure. Haƙuri tunda an riga an yi baiko, kun yarda tsakanin juna. Sadaki lankanin ba ajalin ba za a samu kurana. Al'umma za su yi muku shaida auren kuna a tsarin sunna. Tunda kun riga kun yarje auren ku za a ɗaura tare. Zo mu zauna zo mu saba, haƙuri ango nake cewa, haƙuri amarya nake cewa. Mutukar raba muke muku fata a zaman ku ba batun warewa. Aure ibada daure ku rike a zaman ku ba batun ku rabewa. Lamarin zaman aure zo mu zauna zo mu saba, tunda an riga an yi baiko haƙuri shine zaman aure.